Jema'a barkan mu da sake saduwa a wannan shiri namu na murya talaka wanda ni baban Chinedu Korongodo ina gabatawa tare da Hafsat M Awal. To jema'a wannan sati kuma mun zo ne da abubuwa ne muka ta gani a cikin internet wanda mutane suna ta turo mana sakonni akan abun da ya shafi wannan abubuwa na wannan sati. Da me za ki fara bude mana? To ba yanzu dai gashi sai sakonni ne suke ta yawo a wannan kasa tamu a dangane da abin da shugaban kasa ya faɗa. Me zaka ce a wannan batun? Kin san tun da ake a tarihin Najeriya ba a taba shugaban kasa wanda ya hada makiya manyan mutane a kasa irin Buhari ba taba yi ba. Ko su Sardauna ba su hada makiya a manyan mutane irin Buhari ba don wani abu ba saboda ba sa son ra'ayin abun da ya dauko sun san idan ya yi gyara din su ba haka suna so ba. Misali shi yanzu mu zo maki akan magana da ya kai a Ingila in fara maki da shi kamar yadda ana fadi ana taya da propaganda cewa Buhari ya ce matasa an ci mazauna ne, Buhari ya ce matasa ba su da yaki, Buhari ya ce matasa waye, ana ta juya magana daya ana ta juya shi kala kala. To kisan da suka yi ma Buhari iri yadda mutane kafirin baya suka yi ma musulunci to haka ne suka yi ma Buhari. Wato idan akwai wanda za su ji kamar ayan da ya sauka fa wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, to ba za a faɗi allazina hum an salatihim sahun ba sai suka rika yawo da fa wailul lil musallin sananin azaba bone ya tabbata ga masallata kaga me kisa bude azaba ya tabbata ga masallata to ba zai yi sallah ba. Ana ta yawo ana yawo da irin wannan magana to irin wannan mutanen ne su ne irin wannan an yaki magana ka ko sai a je a amfani da wani abu sai a rage wani abu haka na yi. Yanzu lokaci ne mai girma janar Muhammadu Buhari ya tafi London a shi ne jawo magana ko kafin ya isa London wannan mutane da makiya na shi sun je sun ba da kudi kisan a London akwai matasa 'yan Najeriya 'yan cima zaune wanda ba su da aiki komai sai idan za a yi zanga-zanga ma wani kasa ka zo ka ba su kudi su je su daga kwali. Akwai kasa ba ma sai Najeriya ba fa idan za a yi ma Congo wannan zanga-zanga ka ba su kudi su dai su ji dola za su je su daga takarda su ce su yan Congo ne su daga takarda suna yi cin mutunci wanda ana so su ci mutunci. Su ba su da aiki da ya wuce wannan duk wanda ake so a ci mutunci to a ba su kudi. To irin wannan mutane ne an ba su kudi sun tare shugaban kasa daga zuwan shi a ka sauka mu ba ma kaunanka ba ma yarda da kai ba. Su ba ko Najeriya ba sa zuwa ba abin da ya game su da Najeriya ne sai dai wani sai shekara kuma bai zo Najeriya ba amma a nan yake zaune yana ci ma zaune idan aiki ya zo wanda za a zagi wani ya ba su. To irin wannan mutane ne sun tare shugaban kasa an ba su kudi sun daga takarda a ka sauka suna yi mashi wulakanci daga saukar shi a London. To abin da mutane bai sani ba shine a ya kamata idan an je an ce maka shugaban kasa ya ce kaza sai ka nemi hira da an yi da shi gaba da ka gani shi gaske ne magana da haka ne yana nufi din ko an yanka magana shi ne dan a ci mutuncin shi ko dai kuma a hada shi da mutane fada. Kuma shi ma dan da inda dai na jire ai ba duka yan Najeriya ya ce ba ya ce wasun su. Abin da yana so da kai ki gane shi yanzu misali an zo an yanki magana an yi hira da shi an yi magana hada akan ya dudu masu auren mace da mace namiji da namiji ya ce su bai yan daudu za ka ce to shine dai ya ce bai za a shi aure yan dudu ba wannan ba abu alheri bane yayi ba a fadi alheri abubuwan da ya fadi ba a sai wannan abu da aka ga yayi kwatanci da wani abu ya an yi magana akan sigiru na Delta kin san shi gwamnati janar Muhammadu Buhari ba ta yarda yanci masu ne na Delta ta rika diban kudi tana ba su ba sai ya ce a debo su a kawo takardun su a ba su aikin yi. An debo su an ba su aikin yi su wannan matasa da suna tada hankali an ba su aikin yi saboda wannan fasa bututu da suna yi kada a ci gaba da yi to maimakon ku je to an ba ku aikin yi ba shi kenan ba. Daga yayi magana cewa ai sun fi son a kawo masu su ci a banza yanci ma zaune ne yana magana akan wannan na Delta ne da iri wannan ya iska da sun tare shi a London amma sai aka ce aka juya magana munafukai. Amma mu ma yanzu misali a nan kasar ai za ka ga cewa misali irin masu zaman majalisar nan wasu za ka gani ba su da aikin yi muka akan ce yan zaman kashe wando imu ma muna mutum yana so amma shi ma nan ai bai ce wasu dukansu ba ake sani ai shi na shi ai so ake magana daya a dauka a juya mishi wanda kuma bai da wayewa wanda baya karanta baya bin labarin masu kyau baya bin jarida mai kyau a shi a Facebook inda za ka bi labarin Facebook
to baban ka ma sai ka zage shi wata ran baka san abin da ake ciki ba. To an yi amfani da social media saboda a ci mutunci General Muhammadu Buhari, saboda a wulakanta General Muhammadu Buhari. Kuma su waye wannan manyan kasar nan ne su ne. Yanzu misali idan ana magana da Buhari ya fada, yanzu a je ma a'a misali a ce ma da gaske ne ba shiri bane Buhari ya fadi wannan, a ce da gaske ne wanda ba haka bane, to magana da Obasanjo ya fadi jiya kuma a wurin taro a Akwa Anambra State, to shi kuma ya yake da wannan magana ke? Kin ji wani mutum ya fito ya magana kan shi? A'a, kin ji wani ya fito ya magana? Gaskiya ba. A'a, saboda Buhari is their target. Shi ake so a yi mamuci mutunci. Yanzu ga magana Obasanjo speak at a meeting of a coalition of Nigerian movement in Akwa Anambra State. Saboda labarin da sau bari je karshe shi magana da ya faɗi. He said the meeting is a wake-up call for Ndi Igbo to dump APC and collaborate with CNM, which is the best alternative for their rescue from poverty, hunger, recklessness, and ethnic cleansing in the hand of Hausa Fulani marauders. Wannan kalma yayi zafi. Ai wulakanci ne Obasanjo ka kalle mu ka ce mana Hausa Fulani marauders. Kama abun da kana faɗi, ai za ka yi siyasa ka yi siyasa, amma ba ka rika cin mutuncin Hausa Fulani ba. Yanzu ya tabbata Obasanjo ba kana yaki ne da Buhari ba. Obasanjo yana yaki ne da Hausa Fulani, amma wasu wawayen Hausa Fulani suna taya shi, wanda ba su san abin da suna yi ba, suna taya shi a yaki ne. Mutumin da ya bude baki ya ce a'a wannan mitin ne na perka da Igbo su perka su ajiye APC su doki jam'iyyar shi na CNM. Wannan kaga siyasa ne, ba mu ga laifin shi a wannan ba, amma ga da laifin ya zo da ya ce which is the best alternative for their rescue from poverty, hunger, recklessness, and ethnic cleansing in the hand of Hausa Fulani marauders. Wanda zai fitar da su daga wannan shine mafita wurin su, da zai fitar da su daga talauci, yunwa, wato iri lalacewa, wannan sana iri ka sani mutum, iri ya fitar da su daga sana da wasu suna masu iri na hannu, daga hannun Hausa Fulani, sana daga hannun Hausa Fulani wanda suna kashe mutum. Marauders means mutum ko daba wanda yana bin abu, yana bin mutane, yana kashe su, yana lalata su ba tare da dalili ba. Babu wani media, babu wani social media da ya fita ya ce why did Obasanjo call us marauders? Why? Ba a samu ba, saboda shi yana da gata, saboda shi tsohon barawo ne da kudi zai ya bada wa aishu, amma Buhari da bai da kudi da zai bada aishu shi ne na cima mutunci. To billahi zai la ilaha illa Allah, mun yi rasuwa da Alqur'ani. Duk uban da ya fita ya ce zai yi wannan, mun ba muna daidai da shi wa bai. Obasanjo ya kira mu daidai bobi ba magana ba. In ki duba irin su Femi Fani-Kayode, irin su Fayose, irin su Dokuba Sare, ba fa suna fada da Buhari bane. Duka kalamai su idan ka duba suna fada ne da Hausa Fulani, amma Hausa Fulani din da mutane ne wanda a abin rutu ga buga mana ba suna taya su fada. Wai na tuna lokaci da Nnamdi Kanu ya je wurin gwamna Ekiti, Fayose ya kai mashi ziyara lokacin da na ta tada hankali a kan magana Biafra. Ya je ya kai ma Femi Fani-Kayode ziyara. Abinda Femi Fani-Kayode ya ce, I see nothing that connected us with cows if not because of this Britain. Bai ga abin da ya hada mu da shanu ba, in ba dai wannan Britain mutanen Turi ba. Ya kira Hausawa gaba da Hausa Fulani da shanu. Amma wai abin kunya, Hausawa ne suka zo suka yi taro a Katsina, suka dauko Fayose a zaman babban bako ya shiga cikin birnin Katsina. Ai magana party ba shi bane, kowane irin party yana ya zage iyayen mu da mu, wallahi tallahi za mu fita mu yake shi wallahi. Amma saboda mutane mu ba ku zuciya, duniya abun duniya ya fi mutanen su daraja. Ya bude baki ya ce ma Hausa Fulani shanu, kamar yadda Obasanjo yanzu ya kira mu dabbobi, ya kira mu shanu. Amma an yi taro a Katsina, maimakon su nemi iya mutanen su ko mutane da ba su ci mutuncin Hausawa ne. Ai siyasa dole ka ba mutum dama ya yi taro shi, kowane irin jami'a. Amma mutumin da ya ci mutuncin ku shine ya shigo cikin Katsina har an ba shi mai, ya zagi Buhari, ya zagi mutane, bayan duk zagin can da ya yi a baya hada da iyayen ku da babanin ku, kun zawo shi a cikin birnin Katsina, kun ba shi dama yana
ya ci gaba da zagi ya za ya ga darajar mutane. Why all these people used to read newspapers suna karanta newspaper ya san wannan manyan mutane su san magana da yayi amma sun bashi sun mai da shi babban mutum. Na biyu irin su tiwa da juma da suna fita suna cewa a dauki makami a kashe fulani wai ya ci yake da a kashe fulani hausa fulani ke da nan ai ko duk wanda ya ce a dauki makami a kashe fulani mu ba mu ce fulani ba su da laifi ba amma an sha kama wanda ba fulani ba da kaya fulani yaya ba za a yi fito a ce a wannan mutane suna kashe mutane ba fulani gari ba ba amma saboda ana so a yaki hausa fulani ba za ka fito ka ce hausa ba ka ce hausa fulani sannan ka yaki mutane da kana so an zo ana yaki hausa fulani kuma suna taya wayannan mutane suna yake su why tiwa da juma yana cikin manyan masu kudi a Najeriya shi ne yana jin biyar kuna shida baban shi haya mutu ta kasa yana saidawa gidan uban shi ne samu kudi kasuwanci ne ya yi tiwa da juma ta kudi kudi kakani mu ne kudi mu ne is our own blood money that we make money with. Obasanjo har baban shi ya mutu haka ne jiya yana yi idan ya samu kudi da ya tara yana yi wannan abu da yana yi kudi mu ne kudi talakawa ne who is he by the way amma saboda mu ba mu dikata ba mu da baki magana mutanen mu sun sai da mu an dauke mu kun sai da mu mutanen mu shi yasa ana mana cin kashi wannan ba magana siyasa ba ni baba ce da du na rasa da Allah ko fara ma dawo mulki Najeriya sai na ci abinci with my own business I don't care amma ba zai yi ana cin mutunci mutanen mu kuma ni shi ba zai magana ba